Wasa na ƙarshe tsakanin Barcelona da Celta Vigo an kai ruwa rana a wasan nan, an sha wahala a wasan nan. Ka duba a gani, mu muke fara cin bal, Ferran Torres ne ya sa ƙwallo cikin ƙwarewa da gogewa. Yaran nan ashe suna da kyau, wallahi suna da kyau sosai, yaran nan suna da kyau. Wanda mu ɗin ne Barcelona ne, wallahi winning ɗin yaran nan akwai wahala. Ka duba ga sun zare, gashi nan sun ƙara mana bal 2-1 fa. Ka duba gani abu kamar wasa, ba gani na dare. Ka duba wallahi sun ƙara ta uku daga nan kawai coach yake lissafa ta. Ka duba gani ya zare saura ɗaya. Lissafi ake mai kyau. Barcelona fa Barcelona ce, yaran nan amma mugun kyau ne da su. Ya za a yi ma a wasan nan ya uhu. Kaga yau ba mu da baya, sai dai Allah ya kare kawai. Gashi nan Yamal ya zare ta uku. Duba gani yanda ake fafatawa fa, sai ka ce wasu shegu. In ka ana Celta Vigo ka zata yara ne kawai, cin su za a yi. Wallahi suna da kyau, sai an kai ruwa rana. Yau ma sai an fafata, tashi ba za a baka fike ba. Ka duba gani, gashi nan sun je sun dakan mana Olmo. Wannan ne abin da ya ce muka yi winning a wasan nan. Hold da Rafinha, kaga yadda Rafinha yake cinye su. Finish, an gama da su 4-3.